Ya mu baba. Dan Allah ku matso ku faɗa mini ni kan ku nawa ne mata na. Kai baka san matanka nawa bane ka aure su? Faɗa mishi ku nawa ne. Domin ji me kake so a yi yanzu? Ku yi zugun ku saurare ni. To ku shirin ku saurare shi. Ni dan zan sake guda biyu yanzu na. Saki anan? Ba za a saki ko guda ɗaya ba. Na musu alkawarin mai sowa amma sai masara ta sauko. Sai masara ta sako. Baka da mutunci. Haba ya mu baba ya za a yi haka? Wallahi dole ne a yi haka. Mai ji da yawa a cikin ku yau ita zan kora a gidana. Shikenan to ce ta fiti a cikin ku. Ni kam na dade da soke ciki na tun kan dare ya dawo rana. To kaji ta tsuke ciki. Kiran nan da zani gona ma fa kamar na ji Aisha kin ce mini Allah. Ya mu baba zan baka shawara guda ɗaya kawai. Shege dan gidan maman Iyabo. Jihar ma ina ga sai an koshi kafin a kai ta jimla daidai. Gaskiya ku ya kamata ku zauna ku tattauna. Ko za ku tauna dutsen muru yau babu mai wuni a gidana. To suna da taimako da za su bayar. Menene naki? San ma taimako da jari ne zame wani rufin asiri. Kefa. Ni ma zan dano da nawa domin harkar ta ƙara kwari. Ke kuma To ni taimakon da zan yi zan mana ne ɓangaren abinci. matan nan dama haka suke? Ashe masu hankali ne matan da na sake ku da na dirko. To ka ji fa matan da kake cewa za ka rabu su ba abin da suka ce. Dinkin da za ku sha bana to sai na muku irin na matan zargi. Hancin Jamila na kallo na.